Yawwa, assalamu alaikum jama'a. Yanzu haka ni ne Prince Yao Adamu Bulkacho, kuma gani a cikin shagona, yayin da Hussein Abba da manye tattaki daga tun daga garin Damban ya kawo mun ziyara. Yanzu haka jama'a. To, masha Allah. Wala Prince. Eh, wannan haka yake. Wannan ce ne ba kuma na ta su kuma ya kawo masa ziyara ne na Abubakar. Ta zumunci. I'm going to go to the next one.